yanzu ke ma'u saboda baki da hankali baki da tunani dukiyar taki da kika gada wacce za ta rufa miki asiri nan gaba shine zaki dauka ki danka ma wancan maciyin amana kar ki sake kiransa da suna mara dadi irin wannan mun bubbuga da mabuba ya hakura saboda haka dole ke ma ki kyale ni ai har dadi ne yau bidiyo na tura mashi yana gani yace ashe da mun haka kake so na ni daga yau ma mun canja suna ni da ki ke Leila ni kuma Majnun kai sweet chara hawa yanki tusha kwannanki mijinki ina sanki na yaba da hakurinki ko dare ko tsakar hating pictures